Saƙon godiya ta zuwa ga mai girma Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Tabbas a karo na farko zan yabi wannan bawan Allah a doron duniya because na ji daɗin abin da ya aikata akan wannan bawan da ake gani mai suna Baba Adam Zango kenan Kano Tikedi. Mutumin da ake so a ganshi a cikin bala'in rayuwa da tashin hankali. Allah ya taimake shi ka kuma ƙara miƙa mai hannu ka taso shi. To bisa ga wannan lamari na gode Ubangiji Allah ya sa mu ma ƙara tausaya mana a cikin Najeriya. Yanzu wannan bidiyon ba a nitsa nake yin shi ba, sakon godiya ga Kashim Shettima zan yi shi ya fi so 1000 saboda abin da yawa wannan bawan Allah Adamu. Yanzu ba mu da wuta. Sai karfe 11 dare za su kawo mana wuta. Idan suka kawo mana wuta na caɗa kwalliya ta na ci atamfa insha Allah Kashim Shettima ranka ya daɗe zan ƙara yin godiya. Kuma ni babu komai a cikin zuciyata bisa ga fatan alkhairi ga jin daɗi abin da ka aikata wannan bawan Allah Ubangiji ya biya. Ikon Allah, Allah sarki Adam Zango, kana shan hasada ba komai. Ka ci can na gano wani tsinanne da baya in ya ja aya alquran baya fassara ta. Ni da tana na shabibiya ta taba ganin ya ja aya ya fassara ta ba. Na rantse da Annabi Muhammad ban taba gani ba ya fassara ta. Sai dai ka ci gaba da hakuri kuma ni duk wani dan karuwa da dan karuwi duk abin da za su ce akai na akan Adamu wallahi su je su ce. Na farko ni abin da na sani dai a nan gurin shine duk wani shegen da yake celebrity idan ka dauko Alinuhu bi Hamzafi ka ajiye shi a gefe idan ka dauko Ahmad Esnu kwanansa ya kare. Na rantse da Allah duk wani wanda yake a arewa in dai artist ne fans din Adam Zango ne. Sai dai daga baya in ya shigo harkar ya ga ya samu guri ya menene sai ya nuna wa Adamu cewa kan zaran ba kalan yadi bane kuma shi yana da shi amma wallahi duk wanda yake arewa artist kan uban waye shi fans din Adamu ne na faɗa muku. Opa! Yeah.